Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa cikin wannan bidiyo namu. Idan ba ku manta ba, a wannan bidiyon da ya gabata mun yi magana akan break, sannan mun ga yadda ake rubuta break da kuma idan muna so kenan rubutunmu daga wannan layin ya sauko zuwa layi na gaba. To tag na gaba na ce za mu yi bayani da shi idan ba ku manta ba na faɗa muku cewa akwai tag da za mu yi bayani a kansa. Bari mu goge sauran paragraph ɗin gaba ɗaya. Yanzu misali a ce a wannan sai na ɗan sa space sosai, misali nan na ƙara space, nan ma na ƙara, sai na danna saving nashi, na dawo browser na yi reload na gani. Ga shi duk da space ɗin da na sa da kuma ƙasa da na dawo da rubutun, na ba da space sosai, na ba da tazarar rubutu da na sa, a tsakanin nan na ba da tazara, a tsakanin layi na farko da na biyu na ba da tazara, da na biyu da na uku ma na ba da, to amma duk da haka bai fito a cikin browser ba, me ya sa? Yanzu misali a ce na ƙara wani a nan, a tsakanin waɗannan a ce duk na ƙaƙƙara, sannan na yi space sosai, na ƙara, bari mu rage yawan rubutun saboda mu ga ya zai yi. Misali bari in rage yawan rubutun, na bar iya wannan. Misali a ce na yi haka, na sa space, a nan ma na sa space da yawa, a nan ma na sa. To idan na yi saving nashi na duba, za ku kalla babu abin da ya canza, a layi ɗaya kawai ya zo. Kenan idan ina so kowane rubutu ya sauko a nan, zan iya sa masa me? Zan iya sa masa break, haka ne? Yanda na yi. Idan na sa break duka zai sauko layi ƙasa. Mun san wannan, na yi saving nashi, na yi reload cewa zai fito. To amma idan kuma ina so wannan space ɗin ya fito kuma ya zan yi fa? Shi ne ya zan yi. To akwai wani tag da ake ce masa pre. Pre tag yana ba mu muna faɗa wa browser ne cewa dukkan rubutu da muka rubuta shi da space nashi da tazarar da muka ba da a tsakani, da kuma yawan layukan da muka yi na rubutun, kawai ya fito mana da shi yadda muke so. Yanzu misali bari in ƙaƙƙara a nan. Misali in ƙaƙƙara wannan ɗin layin. To yanda ake rubuta, ya kuma ake rubuta pre tag ɗin to shi? Yanda ake rubuta shi ne za mu buɗe open tag yanzu hakan nan, sai mu rubuta pre, bari mu zo ƙasan nan mu rubuta pre, bari mu saka duka rubutun namu ne a tsakiya, bari mu yi closing ɗin pre element namu. Kuma kenan mun saka wannan rubutun dukan shi, wannan pre tag ɗin a jikin me? A jikin pre tag, a jikin pre element ɗin nan. Yanzu bari mu goge wannan br ɗin mu gani, bari mu goge shi. Yanzu me? Yanzu dukka wannan pre tag namu yana cikin me? Pre. Bari mu yi saving nashi mu ga ya zai fito. Za mu shiga file, sai mu danna save, sai mu shiga browser, sai mu yi me? Sai mu danna reload. Kun gani? Duk yadda na rubuta a nan me? Ya fito a jikin pre ɗin. Duk yadda na yi rubutu a nan na ba da tazara, wanda na yi da ƙasa da sauransu, har wannan ɗan ɗigon da na yi shi a can ƙasa, ga shi nan me? Ga shi nan ya fito. So haka pre yake. Shi mun faɗa wa browser cewa muna so ko da kuwa mun ba da space, duk yawan space ɗin da muka ba da, duk girman yawan shi ya fito mana a haka muke son shi. Yanzu misali ga shi na ƙara space ɗin, na danna reload, kun gani ya fito. Haka wannan shi ne pre idan kana so ka yi amfani, ka yi rubutu, kana so duk space ɗin da ka ba da iya tazarar rubutu da ka ba da ya fito a cikin browser naka a HTML, to za ka yi amfani da pre tag. Wannan shi ne. Mun gode sosai, ku ci gaba da bibiyar mu.